Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a wannan shirin mai suna Kannywood a yau. Za ku ga yadda muka tattauna da jarumai wato masu ruwa da tsaki yadda ake shirya fim ɗin Hausa. Ni Maryam mai hayati ta sani na shigo fim saboda fim ɗin da na fara gani Mansur na duk duniya ni ma sai na yi fim. To na samu kalubale iri-iri kafin a yadda a amince. Mahaifina ya sani, mahaifiyata ta sani. Sunana inda dai aka fi sani da shi wanda duk inda naje zaka ji ana ce min Munat. A me kika fito? Budurwar Gaza, Garzalimi ko. Ya sunan ki a fim ɗin? Hafsat. Ni dai na fito a babban alhaji ne wanda yake da harkoki daga nan gida Najeriya har zuwa Kotono. To da haka wannan shi ne rawar da nake takawa a wannan fim, kuma ni ne wanda zan tallafawa shi jarumin da fito a wannan fim wato Gazali. Wannan fim ni a na fahimta musamman bangaren da aka bani in taka rawa a cikin wannan fim din, abin na fahimta kamar akwai sako da isar da mu'amala tsakanin wannan ƙasa da wannan ƙasa tamu, yana ba da damar a shiga kasuwanci wanda zai ba dama ɗan Najeriya ya shiga Kotono ko ya shiga Ghana da sauran ƙasashen duniya ka je kai harkokin business ɗinka, domin ni a haka na fito. Peace be upon you all, the great marketers, the businessmen all over the world and all over Africa. We are very glad to inform you of the great and sweet opportunity. From now, every or any businessman, you have a great chance and freedom to advertise your materials, your products in easy ways on our great and better television station, which is known as Hijra TV, the journey of life. As right like what? And unexpected, you receive our coming today in this market, and I want to assure you that every market in Nigeria and the whole Africa, they will receive our coming to the market unexpected at any time, for making good relationship with you to advertise your material in easy way and for as low and affordable prices. The person who needs to give us his advertisement urgently, you can contact us on this phone number 080-3361-1063. Goodbye. Thank you very much. Hope to see you. Na zo na same ki a wajen shirya fina-finan nan. Wani fim ne ke kokarin shiryawa? Kaddara ta. Jaruma ce. To, sako ne ga irin mata masu yawan fada akan samarika. Babu wanda ya fi burge ni kamar wanda muke fada da ni da ita akan hanya. To dan Allah ko maka transfer. Transfer ne? Ai ko ATM ban da shi. Ni ban san harkar banki ba. Ki bani kuɗi na zaki bani kuɗi. To ko da ka da nan da yaro mu je. Wani yaro? Ai kawai ki bani kuɗi na yanzu. To ko zaka zo mu je ATM na ciran maka? To mun gode da binmu da suke Instagram, Facebook da dai sauransu. Mun gode sosai, Allah ya bar kauna. Wannan fim ɗin shine mai suna Kaddarata. Assalamu alaikum jama'a. Sallama da fatan alkhairi da dukkanin jama'an da suke cikin wannan kasuwa tamu, ta wannan nahiya tamu. Da ɗaukacin dukkanin wani ɗan kasuwa da yake cikin wannan nahiya tamu ta Afirka da kewaye. Mun bakunce ku ne domin sanar da ku cewa daga yanzu dukkanin wani ɗan kasuwa ya samu dama da 'yanci na sahale masa samun ikon 'yancin tallata dukkanin wani hajar da ke sayarwa akan wannan sananniyar gidan TV tamu. Hijra TV, the journey of life. Kamar yadda kuka gamu a yau, kowace kasuwa ta iya samun bakuncin wakilanmu domin kulla halaka da ku, domin tallata hajojin kan farashi mai sauki, da kuma wanda yake buƙatar ya bamu tallata hajisa cikin gaggawa zai iya tuntuɓa mu ta kan lambobin waya kamar haka 0s0 33 61 10 63. Sannan kuma wanda ba shi da tallan da zai bamu, muna da ƙwararrun ma'aikata da kayan aiki na zamani. Mu da kanmu za mu ɗauki hoton dukkanin wani abin da kake sayarwa, mu ƙayata maka harkokin kasuwancinka. Sannan kuma za mu bi gida-gida, gari-gari da kuma ƙasashen da ke wannan nahiya tamu ta Afirka.
kai har ma da dukkanin wayansu ƙasashe da suke wannan yanki namu na Afirka da wani sassan kuma na cikin faɗin duniyan nan domin tallata hajar sai kowa ya san adireshinka da kuma abin da kake sayarwa a kamfaninka ko a shagonka ko kuma inda kake gudanar da harkokin kasuwancinka. Domin wannan tasha tamu ta Hijira TV, The Journey of Life. A kowane gida ana kallon mu da masu neman mu akan kari, ku tuntuɓe mu domin jin farashin mu na talla da kuma garabasar da muka tanada domin abokanan kurɗanmu. Sai su neme mu akan lambar waya kamar haka 080 33 61 10 63. Ku tuntuɓe mu domin jin farashin mu na talla da garabasar da muka tanada domin abokanan kurɗanmu. Bisalam, mun gode. Hijira TV, The Journey of Life. Barkanmu da dawowa, da fatan muna da nishaɗantar da ku. Ma'aikatan da muke aiki da ma duk kusan tare muke. Saboda haka kowa ya san kowa. Ana wasa da dariya haka muke aiki. A'a duk ba mai laifi. Kawai dai yanayi ne na acting. Kamar ita ana so ta nuna ɓacin rai da fushi. Sai wannan mutum ya zuwa gare ta. Shi kuma a matsayin shi na jarumi wanda ya san yadda zai yi, sai ya dan gudu yi mata na gaske yadda yanayin zai canza. Hakan kuma da sai ya sa muka samu abin da muke so. Wannan daga masu sa kudin su yi ne, saboda duk wanda ka ga ya kasa haja to yana so ya samu riba. To masu kallon mu kun ga yadda muke tattaunawa da masu ruwa da tsaki a wannan shirin wato mai suna kaddara ta, aka ce aiki sai mai shi. Assalamu alaikum jama'a, sunana kaddara ta. To a takaice dai wannan fim sakon sa a ciki shine wata mace ce take son saurayi da shi kuma baya son ta, saboda haka idan tabbatar yana son wata sai ta bi shi ta bata shi. Haka dai ake tafiya har Allah ya bashi da sa'a. Da karshe a karshe sai Allah yake hada shi da wata masifaffiya irin suke haduwa suke yin bala'i, ita kuma ta fita kuɗi, shi ma daga nan dama dan talakawa ne sai Allah ya sa ya kuɗi. Wannan shine sakon fim din kaddara ta. Kana fitowa a waka, kana fitowa acto a jarumi, wannan a wani role ka fito a fim din? Wannan fim din na fito a ni wani mutum ne wanda wata ta zama mun kaddara, wanda ake kira da suna Fatima. A ƙarshe kuma sai wata wacce ake kira da suna Maryam ta zama mun garkuwa. To mu dai masu kallon ma ko da yaushe babin da zamu ce da ku sai godiya, domin duk irin abubuwan da kuke mana da kuma sakon da kuke turo mana WhatsApp, Instagram da direct message da Facebook duk muna gani. Ku da wani lokaci Allah ya sa bamu ba ku amsa ba, yanayi ne na abubuwa. Mu ma mutane ne kamar ku, muna da commitment, ba kowane lokaci muke zama mu dukufa akan waya ba. Idan kun turo mana da sakonni kun gama ba ku dama ba to ku yi haƙuri, kar ku jawo shi mu. Wannan shine sako da ta gaske. To a ma'aikatan ka baka samu kalubale ba tun da aka fara aikin? A'a ai da yake kamfani, dukkan kamfani ne ba wani kalubale. To me zaka iya ce musu wanda suka burge ka a ciki? Abin da zan ce da duk ma'aikata na gaskiya na ji daɗi matuƙa, kuma na gode ubangiji Allah ya barka. Wannan aiki da muka yi lafiya muka gama lafiya, yadda kowa ya zo lafiya ubangiji Allah ya da shi. Yanzu za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci da muke gabatar muku da shirinmu mai suna Zauren Tsohuwa. Shirin Zauren Tsohuwa dai shiri ne da zai rika kawo muku labaru masu ban dariya, tatsuniyoyi, hikayoyi domin wa'azantarwa, faɗakarwa tare da nishaɗantar da ku da iyalinku. Sunana Hauwwa, ni ce zan jagoranci akalar wannan shirin. Sannunku. Yawwa! Kun shirya mi tatsuniya? Eh! Me kuke so a yi maku? Tatsuniya! To,
gata nan ku. Na zo likita! Yanzu ko ya san meye kwatashi? Sai ta zo ta aje kwatashin ta daidai tsakiyar hanya. Sai ca ta duk wanda ya jefi wannan kwatashin da tsakuwa ya buɗe. Shine bincike. Yanzu kuma lokaci ne da za mu je filin tambayoyi. Kuma yara na gida sai ku ƙara matsowa kusa domin ku ansa mana wannan tambayoyi. Wa zai gaya mani wa ya fara zuwa filin gasa? Khadija. Kaza. Khadija ta cewa? Kaza. Ku taɓa mata. Wani irin ɗan Allah ya bata? Halimatu. Dan kaɗafi. Halimatu ta cewa dan kaɗafi. Ku taɓa ma Halimatu. Sani da nama, sani da nama, sani da nama bakin kogi. Sani da nama, sani da nama, sani da nama bakin kogi. Kuna kallon wannan shiri daga gidan talabijin na Hijira TV. Kowace irin al'umma ba ta da cikakkun makiya face waɗanda suka ɗaiɗaita nau'i na kayan maye a cikinta. Kowane irin iyaye suna narka lokutansu su ƙarar da ƙarfinsu a cikin rayuwarsu don ganin rayuwar 'ya'yansu ta inganta. Uwa a cikin gida takan wahalhalu da dama, kama tun daga lokacin da ta haifi ɗa har izuwa tasawarsu. Takan hana kanta hutu a lokuta da dama duk don rayuwar ɗanta ta kyautata. Haka mahaifi idan gari ya waye yakan gamu da haɗurɗura iri-iri kafin dare, duk don saboda ya samarwa abin da ya haifa makoma mai kyau. Kai kuma sun da ka girma sai ka zaɓi hanya ta zama mai shan miyagun ƙwayoyi waɗanda ko da yaushe kana zama baka cikin hankalinka, ma'ana sun ja hankalinka yayi nisa da kai. A san da mahaifanka waɗanda suka narka lokutansu a kanka don rayuwarka ta inganta. A daidai wannan lokacin ƙarfinsu ya ƙare, babu abin da suke buƙata a gare ka face kulawarka da cikar mutuntakarka kafin rayuwarsu ta ƙare. A daidai wannan lokacin kai ko ke sai ka zama daga cikin mutanen da ba a alfahari da su a rayuwarsu, kuma al'umma a kowane lokaci take tur da ɗabi'arsu. Haka kuma yana sa iyayensu kullum suna kwana suna tashi da baƙin cikinsu a dalilinsu. Don haka kira zuwa ga matasa maza da mata, mu tseratar da kanmu da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ko kuma abin da yake sa maye. Kuma mu san da waye kamata mu yi abota da shi, domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana yaya abota take tsakanin mutum nagari da kuma wanda ba nagari ba. Ya misalta mana abota da mutum nagari daidai yake da mutumin da ya makwabci mai sai da turare. Idan ka makwabci mai sai da turare za ka ƙaru, in ma ya siyan maka da turare ko ya san maka ko ka ji ƙanshi. Haka abota take da mutumin kirki, kowace fuska sai ya amfanar da kai. Misalin kuma abota da wanda ba na gari ba, ya misalta da mutumin da yake hura ziga-zigi, in ma ka ƙone in ka makwabce shi, ko feshin ziga-zigi ya ƙona maka riga ko ka ji warin abin da yake ƙonawa. Haka abota take da mutumin da ba na gari ba, ta kowace fuska sai ka ceto. Don haka ƙalubale gare ku iyaye, dole ne ku san da wa ɗanku ko ‘yarku yake abota. Haka zai hana afkuwar wasu haɗurɗuran da idan kuka ji sun rai ba zai daɗi ba. Barkanmu da dawowa, da fatan muna nishaɗantar da ku. Da ni da ku da dukkanin masoyana mu haɗu a wannan talabijin mai girma, mai alfarma, mai daraja ta Hijira TV. Duka ana muka kawo ƙarshen shirinmu mai suna Kannywood a yau. Ni Abdulwahab Alhassan, wato wanda aka fi sani da Hauwwa, nake cewa ku biyo mu mako mai zuwa.